Gawayen amarya fim ne wanda yake dauke da wani babban darasi wanda yawanci zaka irin abubuwan da suke faruwa a wajen biki zaka aure ne ba kulla shi tun ba kulla shi domin Allah ba sai kaga abin gaba ɗaya da ƙarshe ya zo ya zama wani iri na man da abin da kulla shi ba dan Allah ba to aka yake karewa so da haka labarin ya matukar burge ni kuma matukar dan nishadantar da ni domin ni na kalli shi ma tun kafin a kawo shi sinima kuma na san cewa duk dan kallon da ya shigo ya kalli fim nan ba zai yi da na sani ba. To Abubakar bai shadda duba da yanayin cewa ba haska fim din ma ana kwari za a haska fim ne za ka kasancewa da mu domin duba da yanayin yadda zamu hira da ke da sauran al'umma su gaya mana ra'ayoyinsu za ka kasancewa da mu domin ka amsa wayannan tambayoyin da sauran jama'a da su yi. Ba matsala. Fim ne wanda muka riga muka san an yi abin arziki a ciki, fim ne wanda ya zo da yake da ma'ana yake da ciki yake kuma da lesson na rayuwa da kuma yadda rayuwa take tafiya. Sannan kuma ban gado ba gadi za ka cewa veterans ne suka yi wannan fim din wato su 2FA Empire sannan kwana biyu bisi fim ba. So yayin da ce dama irin wannan sun yi bouncing back za su yi ma wani abu to be rest assured za ka cewa wannan is going to be something different kuma kaga gilamo kaga abubuwa styles kala-kala wanda aka zo da su kamar mu ne yanzu da mu kwana bidiyo da fim ba be rest assured gaskiya ne yawa muna shirya yan kallo ne za su ga irin wani bum din da Allah. Kada ku manta danna subscribe sai ku danna ƙararrawa domin hakan zai ƙara mana ingancin samun followers ɗinmu na YouTube. Mun gode.